saura da zan fuskanta kuma Allah ya samu fuskanci su yi sa'a. Wanda ya dace da 16 ga watan 4 shekara 2022 tana labashi muna rukalar mata mafasa. A wannan tafsiri da muke gudanarwa na Alƙur'ani mai tsarki a cikin wata mai daraja na Ramadan bayan sallar tarawih a wannan gari na mai albarka na Gashuwa a jikin kwana arama ƙarshen suratul Rahman ko yau za mu da waqi'a. Ita wa suratul waqi'a akwai hadisi duk da wasu malamai sun ka akan tawili shi, wasu inganta da hadisin wasu ruwan nashi yana nuna duk wanda zai karanta wannan sura kullum sirrin talauci. Wasu malamai sun taba da rashin ingancin hadisi, amma duk tafasir hatta nan tafsirin mala ya kashi man qara suratul waqi'a kullu laylatin tasfaha abada arama wanda kullum zai karanta idza waqatil waqi'a laysa liwaqtiha qadiba qafiyatir rafiya zuwa ƙarshe yace sun yi hannun riga da talauci. Ka fahimta? To na ga muku haka ce talauci kala biyu ne. Shi kalmar talauci ba na maganar sai kayan kudi ba. Allah ya ma lubufi na rufin asiri, ka fi ƙarfin rayuwanka. Idan mutum ya fi ƙarfin rayuwa a kowace daula yake, to ya zama arziki. Ka fi ƙarfin za ka ci, ka fi ƙarfin za ka sha, duk abin da ya taso ma mambelo. Auratayya ne, suna ne, aurawa ne, hidima ta yau da kullum za ka fi ƙarfinta. To shi ne kamar da muke to amma ita suratul waqi'a bara da aka bata wasu malamai kuma su bari inganci, amma shi Imam Nawawi ya ce hadisi na falala ko da da'ifi ne ana aiki da shi, tunda ba hadisi ne wanda ya shafi ma'amala. Indiya ba ne wanda ya shafi a suratul waqi'a zamu ta shakar kullu sura ta 53 sai ce idza waqa'atil a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim kaga kadan daga cikin idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba خافضة رافعة سورة الواقعة مكية سورة مي أوقوة أمكة آيونتا idan ka nemi tafsirin maragi ita ce sura ta alƙalami na 56. Ina ga muku na karatu kullu ku zaman gari mala a tartibi suwar muna da sura 114 cikin alkur'ani. Sura ba izo ba. Muna da sura 114. Baka Fatiha farko, Bakara ta biyu, Nasu ta 114. A cikin wannan surori 114 ba jere suka zo manzon Allah. Akwai yadda suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane? Ta hanyar Jibril. Idan wannan sura ta kare Jibril ya zo da wannan sura. Akwai kuma yadda sahabbai suka zo suka jera suka tsara don da Qur'anin a zukatan wasu yake baya rubuce. Wannan Qur'an da ke gan muke. To a tartibu suwar yadda su sahabbai suka jera ita ce sura ta 56. As-sura ar-raqama as-56. Amma mai maragi ya ce ita waƙiya makiya da illa ƙauliya a bi hadal hadisi antum ko muzhinuna ita wannan madaniya ce. Ayyuta ce 99 nazalat ba da ɗa ta sauka suratul bayan suratul ɗaha kuma kaga alƙalami ne 20 ne ko daga Maryam sai da in ka koma can baya
kaga sai ga yadda sura ke zuwa manzo Allah sai ga da wata akwai rata ta wurin jerawa. Idan ka nemi saboda tafasir da Aliyu Sabuni yace falalata kaga falace daga dan Musudi ya kawo yace man qara suratul waqi'a fi kulli laylan lam tasihu fa abada. Malamai su kaga hadisi ya zama ko da hadisi mai rauni ne inda wurin falala ne ai an aiki ka saurara karanta mabil ko Imam Nawawi yace wa in kana hadisi da'if inda ba wurin hukunci bane ko wurin shari'a ko wurin ibada inda wurin falala ne ana aiki da shi. To jamhurin malamai saboda cewa ita wannan sura inda mutum ya dinga kokoma ta yana ta karanta ta kullum to ba zai ga damuwa ta rayuwa. Allah ya sa mu dace. Kaga mun samu bara mai karfi. Kai man gwani. Bari wannan bara da Allah. Ka san duk wanda ya rubuta Qur'ani watan ganin wulakanta zagare ka rema wahala. Tsara ma ku rike wannan. Shi yasa nake mamaki in ga mutum makaranci na Qur'ani ko wanda ya san Allah ya san shari'a kuma yana sha'awar wani yana wulakanta kansa. Yanzu wani shekara 30 da ku da kuke faɗa. Mu kullum mu ga baya ba. Wallahi malama mu ga baya. Sai dai baya shekaru mu ce shekaru ya tafi amma dai mu ce wai mun ga baya a rayuwa wallahi mu ga ta mun ba mu ganta ba. To ita kwanta Qur'ani in aka baka bara sai fa ka imani a ranka za ta tasiri. Idan ka yadda tana aiki. Wallahi kana maka Allah wannan take aiki. Wani almajiri gardi wata shekara ban bara. Ka san ba ma raina mutum. Yace mallam wani yace na karanta da su kai mallam tukuci ya bani. Anan maka na koya musu ibada. Sai yace mallam gudi ni ma zo in baka bara gaba yau da Allah ya bani. Kuka ka san ma raina almajiri. Sai ya ce duk ayar ya zawo ka ɗau ɗaya sai ka nemi tabara ka sauki. Ya ce duk ayar tabara ɗaya ya ce wani istihadi ne ba nasi ne amma je ka yi. Malabas in ka ce ya zawo ƙatar waƙiya sai ka ɗauka tabara gaba ɗaya. Laisa lokacin ya kade ba ɗauko tabara gaba ɗaya. Kabi da tarrafiya ɗauko tabara guda ɗaya. Ya ce wallah ko mai kasa gaba ka yi kida Allah. Wallahi aka maka Allah aka maka Allah na baka barori bai da baka ka sadaka ba kawai ta karatun to ai da mun wayannan sune barar da iyayen mu suka yi kuma aka samu nasara ko kuma ka watsar da wannan ka je ka mutsu wallahi aka maka Allah to kaga yanzu wannan hadisi ko da mai rauni ne malam nan malam ya ce mankara nan safwa ya fada wannan ya fada babu ban dubi Allah ka tsawaye hiya sitta aw sabu aw tisu ayanta shida ne ko bakwai ko tara da 70 wato wanda suke yin mannan yau san yau hakuri ka san je mun dan samu matsala ambalfa amma an gyara ta kaga shi yasa kuje gani nake ce muku dole mu dan mu ne mata muku kaga wannan ambalfayar abin da ta gyara ta kadai a na'urar ta 27,000 ne kudin gyara ta 5,000 amma yanzu an zo da ita yana jin tana kan zuwa dan ko an kata shi injiniya je karbo kuma sanadiyar kodewa ta sa wannan mai sunansa wannan coil ɗin sunan ta buwane yamman nan to saboda haka ai ta haƙuri da Allah jama'a kuma Allah dai saka heri tunda mutane suna sa hannu wa mawdu'ar isi abinda sura ke karantawa albas tayin kiyama tayarwa bayan mutuwa wa taqsimun nas da raba mutane limurawat batin ga matsayin su ran tayin kiyama in aljanna ce ga irin matsayinka in wutan ce ga irin matsayinka wa qiratiya kullu layla tanfafaqa karanta ta duddare yana kore talauci ga zance dan Abbas daga midan ce man qara suratul waqi'a kullu layla wanda ya karta idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqatiha kadiba kafitur rafiya idza rujjatul ardu rajja harama har zuwa ƙarshe yace lamta sai faqa bada ba zai ga talauci ba abada malama sai da wannan karatu to shine na ga muku arziki kala uku ba kudi ne arziki kafa karfin rayuwa na biyu wadata zuci shi ne da muke cewa laisal gina an kasar tal'ara ba yawan kaddara shi ne arziki ina da gidan mai kaza
ina da gidaje kaza ina da kuɗi kaza a banki ce ba shine arziki ba yace innamal ginan nafsu wadata zuci. Ku rike wannan barori ho Bello ba za ta amfane ku ga rayuwar Man Bello wallahi da jima nace ni ka sani na ba kai na wata dama fa yare kana hirman ba bas nace to ni yanzu addu'a ce gata ta ita ce kuma uban gidana ni ban da uban gida sai addu'a wallahi man gwani duk inda muka kama addu'an nan sai maga al'amarin sai su tafi duk matsalar da ka shiga malam ina za ka kama addu'a wallahi sai ka fita haka ina ma tabbace kai da haka wata abin da yasa kuke gani ba mu fita addu'a in ba ma imantuwa cewa addu'a za ta karba inda kun yadda addu'a tana karba wallahi sai kun fita wata shekara na tafi umara da kudi na wallahi na tafi wallahi bas da na tafi ita ce farkon umara ta ni ban san ana da ba alida wuri an ba ni sati 3-4 muka na shafa sati 5 idan ya dinga kira na zaka janyo mu matsala na kashe waya kowa sai ya ce mun zan samu matsala na wuce kaida kowa haka yake ga da to ai akwai Allah yaro idan din sai ya zo same ni a gida yace wa ne kai kana da kuɗi zuwa kasan nan kaga wannan lamari zai kai ci bare ka matsala ba Allah tunda ba biya ne akan wakalla ka zama ne sai da barin malaman nan akan wakalla idan nazo in na karanta waqiya aya ɗaya sai sauke tabara in na wallahi haka na sauke waqiya malam barka da labari sai zaka san wa istihadi ma in ka rike zai fadda kai da muka zo sai aka ce to malam sai aka yi na wani office aka ja na kace zo wannan office da muka zaka ce to kai malam ya kai haka kai lati nace lati da dai mota ta zo ni ina harami ban samu na shirya ba mota tafi ni kuma sanya za a dawo ba shine na jira mota ba yace dauki malamin da ka kai jirgi sai na ga ƴan asalin higa jirgi sai na zaba guri a dawo ta karuba kai nake so ka banje ba yanzu gashi malaman nan sun ce wanda zai karanta ya zawo a kullum ba shi ba talauci kaddara in hadisin mai rauni ne ba dai magana ba kenan to nawa yace wa in kana hadisi da ko da hadisi mai rauni ne wurin falala na ana aiki da shi magana ta gare ko ta gare ba ka ba kanka lafiya alajaru ko baka bace ne bane yaro ko da hadisin mai rauni ne yace to wurin falala ya halatta aiki da shi su malama hadisi kuma don daga bismillah da sunan Allah arrahmani mai rahama arrahim mai jakai sai ce iza waqa'atil waqi'a iza zarfu sharti mabni ala sukuni fi mahall nasb waqa'at fi'l madi fi'l shart waqi'a fa'il marfu waqi'a fi'l marfu fa'il marfu iza waqa'at al waqi'a fa'il iza zarfu sharti idan mai aukuwa ta auku idan ka nemi ibn kasir alwaqiya asma yawmal qiyama tana cikin sunayen ta gima sumiya bi zalika li taqiqi uquha saboda an tabbata za ta shine wani goke cewa fa yawma idan waqatil waqiya a wani goce laysa li waqatiha kazib babu ƙarya ga auka da shine ce iza waqatil waqiya in mai aukuwa ta auku laysa li waqatiha bai zaman to ga akota kaliba mai kareta ba ai nafsin takzibu ba ran da ya kareta ta bi an tamfiha ya kore kama tamfafi kamar da kore ta na duniya babu khafidatur rafiya tana daukaka wasu tana aje wasu aihe muzhir likwil aqwa tana dauka wasu da tana wulakata wasu ga wuta tana daga wasu kuma da ga aljanna aka nabi dukuli mitanna shi da kafidatur rafiya wai idan mai akota aku tana daukaka wasu ka sama na daukakawa wanda a duniya ba kowa bane ba kowa ba sai ta mai da hiwani a aljanna wanda a duniya in yazo guri an san yazo guri a tura mutane yazo guri sai ta kaskantar da shi shine kafidatur rafi'a tana kaskantar da wasu ta daukaka wasu idan mai akota
amin ya rabbi bata malam Musa ba duk lokacin da ka ce muku gabara ka sa ko ni jifa da aka mana kuma ya kama ka san wayan yazala aka ce ba mu addu'a yasa kake gani sai a je wajen kazantaccen dan tsubu ba za zo gurin ka ba kai malama izala ta kama wannan jinya kuma da gaske su duk lokacin da ka bara sai mutum ya kama tawili kai yanzu banda addu'a wake rike ka sanna kai man billu ka ga wanda rike ka sanna wannan rayuwar kanmu da muke cikin ta ba da addu'a ba ka saka rayu yanzu mala a tsadar rayuwar wannan a ce mutum baya maganin naira 50,000 a wata yana da mace bi da ya 20 ta yana zai kama rayuwa balarabe ko bature idan ka ce mara ya kuna ka sai ce waya kake rayuwa ne tambayar da zai maki ne ya ce ya za ka rayu na ce ma yaro ne karami kaga wannan bai kai wannan kamar wannan yake wani zagaji babansa sai ya dauke sai ya kai shi maka yana kodugo uban ke rusu kana ji can sai a kamo uwar aka da ita gida na ce to kai yaro ba za ka da Najeriya ba raka kan naka sai ce ba zai je Najeriya ba Najeriya akwai yunwa wa mun yasa ba zai je Najeriya ba akwai yunwa Najeriya shi yasa ba zai je ba tura kuma yaro ya musa zai ce to za mu yi da Afirka ana tsorata mutum da Afirka saboda Afirka kasa ce ta bala'i so kai banda addu'a wa zai tsare da mutane yanzu man bello da kuke cewa wai iyayenmu muka bar dabara ta ci mu din ai iyayenmu addu'a ce garko su kaga addu'an nan da muka rena ita karya mu sai muke ganin dabar raki mu da wasu abu za su fada mu ba wannan take wai man kai magana mutum sai ce zai yi wa kansa to baiwar ɗaya ce dakata ita ki yi wa kai din kai Allah ya da kai to ai baka banci magana ba wai ka samu da sake zuwa wani malami da mun bai libirin game dalili kace ai na ba ku na karatun kwanaki ka san dalili yanzu ba da baka misali yanzu ni gani ga malabas ga ka san dalili kai din yana yiwa kai fajirin Allah ne Allah na fushi da kai kayo Allah laifin da kai baka san laifi kai ba malamai da ma tsoron Allah su Allah yake ragowa ka bace wannan shi Allah wata kamar dan adam da je wurin wani aiki ba ka zama nake cewa ragowa abinda ku sokoto kuke cewa ragowa ai sokotanci ne wannan ma'ana da Qur'ani ce yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum wallazi yutul min darajat shi malami ko da bai da tsoron Allah ka banci kafin nan billo yanzu kai kana da imani kashi 60 malami imanin su kashi 10 ne to aikin da malami yake wa addinin Allah in ya daga hannu ya addu'a sai Allah ka da ne sake zaure malam ka bayyana ne alayya wuri ko baka ce ba Umar bin Khattab a zamanin sa annabi ya ce akwai wani mutum zai zo a gari kaza a kasar Yaman ne yace Umar kai kankan yazo sahai roƙa ma ya kabance wannan karatu ka duba imani irin na Umar daraja irin na Umar annabi ya umarci Umar da wani yamar addu'a kai ya kabance karatun nan ba na uku ba a musulunci shine fa nan ba na uku daga manzon Allah bakar sai shi aka ce wani roƙa bar Allah sai Umar sai ya zo maka sai tar hanya sai ya ce shin ina mutanen guri kaza suka ce ga mu wane yana cikin ku suka ce wane ina shi ina ba gurin nan mutumin da bai da ko takalmin sa bai da Umar sai ya cire kuɗi na baitul mali sai ya ce a kashi baɗi da ya zo sai ya ce kai ne wane ce ni ne wane ya ce to annabi ya ce roƙa min Allah menene sirrin a lokacin duk duniya ba mutumin da yake mutunta iyayensa irin shi abinda ake nufi anan kaga ita addu'a baiwa ce tun daga na gano ashe addu'a baiwa ce ka gane malam gani maganar anan to ita baiwar kai kana da baka bace magana ba shi zaka je ne su malamai abinda yasa Allah ke musu ragowa Allah na musu ragowa dan ake da suka yi sun daura aure sun sulhunta aure sun wanke gawa sun yi gawa sallah sun karanta da Qur'ani sun bada fatawa to Allah zai musu ragowa shi ne ba yake cewa malami ba fadan Allah kana ma na ba fade kai ka san ba fade yanzu ba na kiran dogari ba fadan sarki ba to malami ba fadan Allah
alaji baka bai da bahari kaga mu fadan Allah muke Imam Bello fadawa ne ƴan kanzagi ne na Allah wannan sai ka bai shigar tunan to tunda mu ƴan kanzagin Allah ne to Allah zai mana ragowa wallahi dole Allah mana ragowa to ka bai to ka kasa bai da wani kana wallahi man bil ina zaune ina bacci za farkar da ni da yanzu na zan shigo nan wani sai dai sana aiki wani ya sa da aiki ban san shi mutum zai kora ma tambaya ce ake fada zakka ba zai turo ma naira 10 Allah kuma sai baka ku fahimci ka tuna alajin Allah ka raba zakka ka raba gadan naira miliyan 20 miliyan 30 ba kudin mashin ba duk Allah sai shi ya baka ka ansa fatawa 100 20 50 duk sai Allah baka haka shi Allah bai da kishi malabas baka bace da ba to yadda kake wa Allah nan aiki in dan Allah kake aikin Allah zai kyale ka kun ka sabai to ne wala gudu baka bace da ba Allah ka samu gaba da shi kafiratun rafiya sai ce iza rujjatil ardu rajja iza rujjatil ardu rajja idan aka nike kasa nikewa ko idan kasa ta motsawa ai harakata shi da ta motsa mutane har wani goyi ce iza zulzulatil ardi zilzala shine fasara wannan iza rujjatul ardi rajja iza zulzulatul ardi zilzalaha abu ɗaya ne rawa ƙasa ce za ta dinga rawa ito me fasa mai ƙasa yau take shine yace iza rujjatul ard idan ƙasa tana kadawa rajja kada sai guda ce wa bussatul jibal bassa wa bussatul jibal duwa kuma suna shekewa bassa shekewa ka san shekewa kaman kankara yanzu ka sa kankara kuma girman su ba ya ito haka dutse na Trump Bello yana sai saje da kasa fakana tahaba mumbassa fakana sai kasa ta mutu haba an sheki kura mumbassa ban shekiwa muntasir wai da saniya ko badalin min ula kaga nan karatu tana tafiya sai ga ta babu la ta kiyama wannan fa dai na fasara maka iza waqatil waqi'a sai guda ce kuntum azwajan salasa wa kuntum kun zumuntu a kiyama azwajan salasa asnafan salasa jama'a kashi Allah sai ware mutane uku akwai sabiqun akwai ashabul yamin akwai ashabul shimal kai da kanka ka san akwai gurin da ba gunka bane wa'anda suka bi Allah 100% ta bature yanzu aji a makaranta ba akwai MPS class ba wanda aka duk takardar ka addu'a maki ba inda kake da kasa da 90 kana ko ne biyar ka zo an yi da ka fahimci wannan darasin shine ka hoto da credit kenan da abin da ya sama amma an kasan pass ka kana kasa wanda suka samu distinction credit su ne sabiqo ne sato su babu zunubi sai tsagoran ibada kawai tsagoran tsoron Allah tsagoran abin da Allah ke so su ne sabiqo ne sabiqo ashabul yamin kuma iri na irinka iri na irinka a same ka da kuskure a same ka da aikin alheri ashabul shimal kuma mutanen naka ko ban ce ma wani ba kaga tsaye ban face ma wani Allah da Allah wa kuntum azwajan salasa sai Allah ya dafa ta ce fa ashabul maimanati ma ashabul maimana fa ashabul maimanati ma abuta dama kan mai tambaya ke tambayi Allah ma abuta dama wa huwa alladhina wa hum alladhina yutuna kitabu bi aymani shine za ba su labus da hannunsu da dama mutaka ba amin sai Allah ke ta ma ashabul maimana suwaye ma abuta dama ne ta'dimul lishanim ana girma shanunsu da shiga aljanna wa ashabul mashama ما
أصحاب المشأمة wa ashabul mash'amati ma abota hagu ai shimal bayan yutuna kullu bina kitabu bishmal la ba ko wani tabbasa da nagu ma ashabul mash'ama suwa ma abota ku taqira lishanim don a wulakanta sha'aninsu da shiga wuta kaga anan fa ba wai kafiri da kare da shiga wuta kai musulmi da aka auna aikin ka shari'a fa yawa shari'a fa alheri wata shi yasa nake tausayin amarya annabi ya ce sahabbai astadruna mal muflis duk duniya ba wanda yake zai je wa Allah makaskanci irin muflis shine wanda bai zauna da jama'a lafiya kai an yadda kai zaman an yadda kai sallar haji ma wata kila kai ki alheri dukan kai amma ce waya ci wa qad sabaka haza wa shatama haza wa tafakadan mahaza annabi ya ce wannan shine ka cutar da wani ka yi budukiyar wani ka ci mutuncin wani ka zubda jinin wani annabi ya ce fa ya kuzu haza min hasanati wa haza min hasanati fa yamkuni al hasanatu ukada min sayati fatrali so madrafin na an yi asara an yadda ka ibadan fa amma kai baka da aiki sai cutar da al'ummar annabi inda mutane suna da tunani duk wanda ka ga yana cutar da mutum ka tausaya masa bai san abin da yake ba yanzu wannan siyasa da kuje ta Najeriya ta kawo alheri amma sharrin ta yawa shi dan siyasa a gosa ai kowa mutum banza ne inda dan siyasa ba kowa na banza ba za ka taba je dan siyasa ya faɗa alherin mutum kowa dan iska ne wannan kuma sharri a kirkirin zunubi a dora ma a kirkirin batanci a dora ma wai duk abin da ake nema in sami biyan bukata mutane kuma sun kasa gane hatsarin abu duk mutumin da ka ɓace shi haƙƙin sa fa yana nan sai ka fito musu muna cikin musiba baka ce baka sha ba zaka harshe kai ka jawo ta jahannama da zuciya dan ka ce ka tsara kake ta to ina ma take bin bukata ina take mala wai mala ita siyasa nan inda ba wanda ke system ba ka kai mabaraci sai mabaraci gaskiya in dai ba wanda yake cikin system ba daga kan cewa mun zo abin da ya sama ai da kai da bai bara ba ku da bambanci Allah mala in dai ba wanda yake cikin system ba sauran ai da mabarata ne a Najeriya an kabar da ciyama kabar da hawa sambali kabar da commissioner kabar da rep kabar da senator kabar da gwamna kabar da shugaban kasa kabar da minista ai sauran duka mabarata ne a siyasa wayannan su ake wa siyasa Allah ka samu gaba da ka gane ka tan wasabiquna rama والسابقون السابقون wasabiquna da matsere ila kayrahu anbiya maksudi annaba sabiquna masu tsere ba taki da litazi bashani wata karfa da ringa bashanin su da labarin su sai ce ulaika al-muqarrabun da wannan su ne makusantan Allah fi jannatin na'im suna cikin aljannan ni'ima Allah sa mu ciki sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin idan ka nemi ibnu kasir karkashin wannan aya sahabban manzala sun fargita da Allah ce sullatun min al-awwalin jama'a daga mutanen farko mutane ai jama'atun min madiya wa qalilan min al-akhira da kadan da gangace wannan magana ta fargita sahabban manzala yace ya za a ce mu ƴan kadan muke cikin sabiqun al-awwal shine annabi ya warkar da su yace karatun abin da ake nufi karrama ce aka yi annabawa amma ku al'umar annabi ku kuke da kashi 70 cikin aljanna abin da ake magana ana karrama annabawa ne tunda an ce wasabiquna anbiya shine ce sullatin min al-awwalina mafi yawa daga mutanen farko wa qalilan min al-akhira da kadan daga mutanen ƙarshe daga ulumar manzala wa hum sabiquna min madiya wa hadhihi ummatul kara shine sabai suka ji basu ji dadi ba annabi ya warkar da su ala sururin mawduna ala sururin suna kan gadaji mawduna sakaki ka san gado ka san sakikin gado sai aljanna
gado ne za a saka shi yadda ake saka ulu haka za a saka shi don a shirya ma kwalliya da jin daɗi ayin mansuja sakeke bi qudban da qudban na zinari da jauhari muttaqina alaiha muttaqina alaiha suna gishgida kanta mutaqabilin suna fuskantar juna ai halan min dabir wai ka sama na ita aljanna duk inda kake zaba sai ka juya in kana son kallon mutumin da yake gabar ba ka bukata kai haka tanan in za gan shi in kana bukata mutumin da yake yamma tanan za gan shi tabbatar za gan shi ba a juya ko ina akwai idanu shine Qur'ani yake cewa suna gishikide suna fuskantar juna yatufu alaihim wildanun mukhalladun don kana jin wildanun mukhalladun da su ne wai yatufu alaihim suna zaga musu din hidima watan ba idan wuri ya kai wuri ai ka san baka sabe ka kai man bello ba sabe ne ka zai ba to Allah ne ya halicci wasu yara bayan horo ina ni'ima to su wannan wildanun mukhalladun ne yara ne kyawawa an musu ado ba mai gemu a fuska an sa musu kayan ado wanda su kallon su kadai nima ce ga aljanna an sa su riga hidimta yin aljanna shine Qur'ani yake cewa suna zagaye a gare su yara wanda aka dawo mu da su anan aljanna ai shakal aulad la harimuna ba haranta musu ba suna zaune cikin aljanna bi akwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in bi akwabin da kofuna akadahi watan la'ira ala watan kofuna ba su da hannu wa baraki da shantulu wata kaman abin da ake zuba kaman giya la'ari mai hannu kenan wa ka'sin da ƙorƙoriyoyi ina in shurbil kamri ƙorin shan giya min ma'in daga ruwa mai buga daga giya mai gudana daga giyar aljanna wanda ba ta yankewa su wannan yara in kobi kake so a ƙwarya kake so irin na zinare da azurfa za dauka baka shine annabi yace karkashin wannan akan bai yace Allah harantawa mazajen al'umma ta yin ado da gold da zinare da lu'ulu yanzu ba za ka sa zoben zinare ba kana da mace amma ita mace in tana da an kana da arziki da ɗan kunne da sarƙa da zinaren da zobe za ta yi sa na gol da na lu'ulu ita halatta ba ina yi ce an halatta wa matan al'umma amma da faranti da tire da cokali da kwano a yi amfani da hinin zinare da lululu haramun ne da mu da su duka bai halatta ga musulmi alajawo shi addini bai halatta musulmi wani لا يصدقون عنها ولا ينزفون ita wannan giya wanda yara suke yawo da take bayan aljanna yace la yusaddiquna ana ba ta sa giri ba ta sa ciwon kai wala yanzifun kuma ba ta sa maye bi kasar zayin min zuwafin shurabi wadrak ay la yahmiluhum min sudain ba ta kama ciwon kai kuma ba ta tafiya da hankali bikila bai kamar saman duniya ka sai ta giya duniya in ka sha ka bugu to dole za ka samu matsala ko cikin ka yi ciwo ko kun ka yi ciwo ko ka samu dama dole sai ta haifar ma wannan sannan kuma ga buguwa to ita tan ba ta sa ciwon kai mu ba ta bagar wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa fakihatin da kayan marmari mimma yatakhayyarun da ko zaba wala hamul dairi ولهم طير مما يشتهون ولهم طير da naman tsuntsaye miko mimma yashtahun da kuke shawa naman shila kenan kada ita naman tsuntsu ya fi dadi kuma ya fi rashin nauyi وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون وحور العين كاسه حور العين masu farin gani da girmansa idan su fari kal kuma Allah musu maka dan zaga mai girman idan cikin kyau idan su na cikin fari bakin baki gal kuma Allah masa darga su matan aljanna so ne huril e nisai ko shadidati sawat ko ma tsananin farin ido da bayaduwa da baki da farin shi dakam mai girma kasar alai damuha wa mufraduha ayn kam sa lu'lu'in
aka makalla kai ka ce lu'ulu'u ne makononi da fefe ka san duk kayan duniya ba mai kyan lu'ulu'u ba mai tsadarsa kai ka san lu'ulu'u ne rufaffe haka wannan 'yan mata su Allah ce jaza'an bima kanu ya'malun jaza'an sakamako ne bima kanu ya'malun sai suna aikata wannan ne ke so ga karanta mu don Allah ku saurara karanta kana ji wannan kazon bello jaza'an sakamako maf'ul lahu ay mazar wal amil muqaddar ay ja'alna lahum ma zikra mun sanya musu amma da muka ambatan nan na sakamako muka sanya musu ango da mun suka sai suna aikatawa sai kai aiki zaka samu aljanna ba samu aljanna ba aiki duk wata tsaya daga an kama ne ita an kama ne dan arama mu da addini in kaga ka samu aljanna sai kai aiki to ina yake wannan aiki fa kuma shi ba za mu shiga aljanna kaga mu da Allah jarabe mu kowa yana ganin bai samu ci gaba sai ya samu duniya ce ake ganin in aka same ta ka samu ci gaba ko ba samu da wannan konshi da biyo ma ba to yanzu duk wannan karatun da muke yi malamin ki taman kan shekara 33 kana ji ko to wani gani yake ka zama hawa assembly ya fi shi ba sanata ba su manto da mutane suka yi yanzu a da wanda ya madawo akwai sanatan da ya shekara 33 kada da haka kai da wai da haka to ai alhamdulillah yanzu a sanatocin Najeriya ko 'yan siyasar Najeriya wanda zaka ce ya jama a majalisar irin su Ahmed Lawal so da ake cewa sun doshi shekara 20 da doriya to karatun nan ya riga samu Lawal wanda muke wannan karatu suna canje fi a jami'a suna rike chok kuma kare da haka malam Musa ba kai nake ga wani ga shekare ka kai ya dare wannan yaro kare da haka da Allah meye mutum zai ce ya shekara 50 yana yi ka ga ba ka mace yin zaba nake muku akwai wani malami a nan Maiduguri ana ce masa Sharif Sali tun kan mazo duniya yake kaza tun kan mazo duniya yake malamin addini anan yana zuwa su maruka har gobe yana nan duk wata ni'imar duniya ba ni'imar take dore ban ta ilimi in kuma akwai ta ga ba malam abin za a ce kai shekara 100 kai shekara 60 kana cikin ganiyarka kana nan a malam mutum yana son ka bai son ka yana kin ka yana son ka bai sai baka da wannan malam ba sai malam a shine magana ga muku nan nace ba ka ce mana bago ne ba cire bago din ma ce min ni malam ko ba cire bagon ma ce min ni cire zo mai lera ba ƙurari ne ko wurin uwarka kasan na fika wallahi ko ba zagin ka ne ba kuma ban ce kai ba ban kuma zage ka kuma ban ce kai ba kai da haka a magana ta kare malam wasu ba kai da wannan magana yanzu a wanda ganta karatun namu yanzu kuke ce mai banda kake ce mu alaman bake san banda yanzu banda nimar malata ba inda zaka bace a ce kai ne kai da wannan yau duk abin da kake gadara kana bari kasa ku to ka banda malam dan mu mun ga wannan wallahi malam sai mun ga wannan duk inda ka je a duniya kaf duniya inda zaka je ka sa sawanka wallahi kana da malami to ka shiga da rigarka ka shiga da tenuwa mu ko da haka amma duk lokacin da duk mukamin da kake je kana bana kasarka sai da ce to wannan mai mulki ne na guri kaza ba mai neman mukamin ka nan amma banda malanta wallahi mu mun ga wannan a kakkanta matsayin na mun ganta babu iyaka ba iyaka mun ganta to mun yi Allah godiya sannan yanzu a shekarun nan ina warin mu babu ko sarakai ba don yanzu irin su sarkin gumal su ne wanda za a ce sun riga mu suna mai shekara 40 to ko su amma in ka cire sarakai su ma ba yan lissafi wanda ya ce ma wannan karatun na bai riga matsayin sa ba wanda mu fare za a cikin malaman yaya ne akwai wanda tun kan iya musu waye masu malantar kuma suna nan da rayan tun kan iyayen sai wayo kamar irin su Sharif Salah ya masu da rubutu sun da mahaifi kuma nesa kuma suna na har yanzu kwanan nan fa Sharif Salah da yaje zai ba da wannan condition kamar Bello naira miliyan 500 in cash boye dauka ya bashi yace abokin babana ne
naira miliyan 500 yana malamin addini miliyan 500 da bashi. To wayannan mutane lokacin suka fara malanta buwan ya zo duniya bai zo duniya aka magalla. Wai misali nake baka kai faji nemar ilimi duk wata mukamin an dauka an baka dan lokaci da fa kadan kankani kuma wannan kai bulagoro ma ka dawo za ce ni wane yana nan kwace ai ya ce wallahi mal yanzu wanda zaka hantsala ka koma Kano kai shekara biyar ka da ka zo bai saka ji labarin daban ne to malatawa kai ne kike bai mana malatawa Allah sa ga wani ta mala ba sa gane wani ni ma fada Allah to wayan mutumin da yake da ilimi ne a ce shi ba kowa ba malamin ilimi fa Allah ya zazzaga ma fahimta ce kai ba kowa kake ta yaya tun daga tsarki za a tambaye ka bada fatota har gado a ce kai ba kowa kake kana da wannan magana in mutum ba giya ya sha ba yana warke da kai da wannan magana daga daga Allah ka samu gama duniya lafiya yace ka amsalul mugnisil jaza'an bima kanu ya'maluna wai sakamakon amma da suka sai suna aikata shi Allah bai ce kai hauzo ka shiga aljanna ba Allah ce la yasma'una fiha lagaw wa la ta'thima la yasma'una fiha fil janna lagaw yace baka ji cin aljanna ya sai zaci ka san nan duniya duk matsayin ka sai ka ji magana da baka kun bai wannan yanzu yau a ce kai ne Buhari ba shine nan ba ɗaya ba Najeriya to akwai sai a ce an goro karka saurari wannan yana gani zai ji magana da ba ta ji ne kuma ba da riya to banda lahira dole zaka zama da baka so to banda lahira Qur'ani yace la yasma'una fiha lagawa ba sa jin yasa sai zace samsan duk magana da kana taba ta mare babu ita aljanna fahishan alfasha daga rance wala tasima ko zuni zagi babu ashar babu duk magana ta sa ma kaikayi a zuciya kun rabu da ita kun yi ban kwana illa qila salama illa lakin sai dai kace aminci badalin min qilan fa yana yusmuna ana ji kana salama annabi yace guri ku alaji yace mu kanmu annabi yace salamun salam kai malamin da yake ba wurin auna aiki wurin raba takardu wurin tsallake sirai to bari ka da zake gama da bani adam mala kai ne fa sai ka gama komai an auna ta baka mala bas an ce kai dan aljanna magana ba ta kare ba aikin ka na alheri ya faiwa gashi a tafi baka za ce wane aikin ka na laifi miliyan 20 aikin ka na alheri miliyan 56 ba magana ta kare ba ka samu fama masa ulama wazinu an dole tafa an baka da hannun dama duk ba magana ta kare ba to sai ka zo tsallake sirati shiga aljanna ta gagara wallahi kan kalla sai ka zo tsallake sirati gada ce mala ita ke taraba tsakanin wuta da aljanna sai da ƙwarar ce ma minkum illa waridu baka shiga aljanna sai ka hau sirati baka to sai ka zo siratin sai aljanna ta gagare ka shiga to funci ko ka tuje ko aljanna ba ta gagara gashi littafin naka na aikin yafi yawa an baka da daman ce to akwai magana kanka dawo sirati bai bari ka shiga aljanna Allah ka tsawon imani kai Allah ka tsawon imani sai ce wa ashabul yamin ma ashabul yamin wai ka samu nake so kara yanzu can ba ce sabiqun ba su wayancan annabawa ne su ne sabiqun sai wa ashabul yamin mabuta dama menene mabuta dama sai ce fi sidrin makhdud cikin bishiyar watan kurna ake ta ko kanya ka gane shadrun nabik makhdud marakaya ka san wayannan kananan itace da kuke da ana akwai lakata irin su kurna irin su wannan jambe su nasa magariya to itatuwa ne masu amfani to akwai to za a ni'imatu da su a lahira wadalahum mandud da hudar dibino mamdud shi ma nuna ne bai jamal mi asfa ila ala da ƙasa sama wa dhillin mamdud
inuwa muƙiƙiya wanda ba ce ga rana ta dawo mata wamma وماء مسكوب il maskub da ruwa abin sha mai gudana wa fakihatan وفاكهة da كثيرة kayan marmari kala-kala masu yawa la maqtu'a لا مقطوعة ولا ba ممنوعة a yankewa kuma ba sa kare yanzu ba akwai abin da ce yanzu ba zamanin sa bane to banda lahira ta yanzu ba larki ko ba takarda to shine la maqtu'a ba shi da yankewa zamani wala muna ko ba hana su ko furushin وفرش da مرفوعة shimfiɗa maɗaukako alasari ne akan gado makasudi bi furushin huna abin da kire da shimfiɗa a nan yace mata kenan wal arab tasamma mar'a firashin laraba na kiran mace shimfiɗa inna ansha'ana hunna أنشأناهن إنشاء lalle inna ansha'ana hunna insha'a lalle mun kago su kagowa hurul in min gaire wala da bana ba su kaga su akai su ba ta hanyar mani suka ba ta dubaran mace suka hoto ba su ka yace lalle mun kage su kagawa faja Allahunna وجعلناهن sai أبكارا muka sanya su budurai budurai kama ko atahunna azwajuhunna kaji ko wajahunna adara wallahi wajen an same su budurai ba a taba sanin su ba oroban عربا أترابا cikin tsara daya oroban masu sanin soyayya ga madajin su bidan mai rayuwa su ko da yaji mun oroban wayya mutuna ila zawjiha ishaqan lahu masu shauki ga madajin su a tara masari masu tsara daya ai da mun tara ai mustawai ne fisni ba wanta ko wani nan ne kiso gani ka dace masu son juna ita mace ta ba ta saka me zaka yi da ita kaga mutane mamaki idan mace ce ba ta saka ba ta yi ta rana a zamanin manzon Allah wata mata ce manzon Allah ban san kafirci cikin musulunci yace menene kafirci cikin musulunci tace ba na san Madina annabi yace yana laifi ga addini tace ba shi da shi yana da laifi ga halitta tace ba shi da shi yace zaki mayar masa sadaki tace aka bata addinin mu addini ne yanci to ne nake so gane wani karatu da aka mana a kasar Hausa ka san wani karatu da ka zo kasar Hausa wai kai zaka sake mace kuma ka mai tare da kaga dama kuma wai dole sai ta ku go suke bada wannan fatuwa ka san wanda muka cutu ne a Najeriya wai akwai malamai suke biya mutane interest su fasalin yanzu idan ni ina malami zan biya ma interest ka fasalin mene riba ta ne kuma abin da mutane sai kasa ganewa idan mutum ya halatta ma interest ɗinka idan baka da nasi to me mako maka da kai da shi shi ya halaka kai ka halaka kuma ya halakar da ku idan mace ce ba ta son ka dan me zaka zo da ita dole babu ai ita dama aure kauna ce da soyayya idan mace tana son ka ita mace ba tana son ka ba ta salefin ka ba bane ga maka da tukun in dai tana son ka daga sai ba ta salefin ka ba don ka dawo wai mace ba ta san shi dole ya zo da to ne ko kuma idan ki a kasar Hausa sai ka kore mace ka ce na saki ki je gidan ka turo mota ka kore ta je gidan suna zaune kuma ka ce gobe ka mai ita kuma ko tana so kuma ta so ta komo ni wannan karatun ko ne mu ina ka rubuta shi mu ai mun ga muku rubutun da ku rubutu mu da ku ce ga guri kaza Qur'ani ce fala tadlihuhunna an yanke na azwaji da yace idza taradaw bainahum bil ma'ruf sake ne kada yake hannunka banda komai yau man bello idan mutum su kuma yarka tana gida ce man bello na saki yarka ga takarda ta zo na gidanta ta idda gobe ce ya mai da ita ce to bata mai duba wallahi duk alƙalin da ya mai da ita ƙarya yake bai da nasi wallahi ƙarya yake abinda mutane su ba su gane ba kome da Allah ya aji mun bashi kai ne matarka tana zaune ce ta gama tsarki cewa ne ga takardar ki nasu Qur'ani ce la tukhrujuhunna min biyutihinna wala yakhrujuna illa an yatina bashatan mubayyana ta zauna a gidan ka ci gaba da ce ta komai kalma na lalala da su bayar ka mu da sai ta ce wani na gane kuskure don Allah kai haƙuri ma gyara auren mu da kai ko kuma wance bacin rai ya same ni da Allah
na sake ki haƙuri mu gyara mutu shikenan sai koma da matarka ba ma kowa sani ba sai ka koma kuma ka ce to wani na mai da matata da na saka amma yanzu fa ka sake ta da gidansu ta da karkashin ubanta ke rike da ita sannan kuma ka zo ka ce ka mai da ita kuma dole ta komu ko tana so ko ba ta so ko wale ta a ina karatu na karatu bare ma kan yamma in the beginning fa banda Najeriya ba inda fa ke sake mace sai a kotu ba a kotu ba za ke saki na farko za a ce to me yasa zaka sake ta ko me yasa baka zama da shi sai an baka takardar saki a kotu ake saki kuma kar ku mance ba mafi rinjaya saki ba ta hanyar bata ce ke zuwa to saboda haka idan muka ce kullum ba za mu yi aiki da karatu ba abinda muke zuwa mu yi karatu to sai mu rufe littafin ku biya mu amma abinda kuka gaza bayanta ba za ku biya mu ba idan kuka biya mu to mun je lahira ko me za mu ga Allah mu ina muke ganin biyan ai tana da tsada yanzu duk kudin da ku ba mu ya sa mu goyi bayan ra'ayinku mu ci abinda kuke yi ne dade to in mun je lahira za ku kubuta da mu ran Allah to mu kuma lahira muke neman mu kai ne duniya da me ka yau in zaka mutu ka shiga jannatul firdaus bi ta dame ka kai nake tambaya in zaka rayu shekara 100 ka shiga jahannama me amfani rayuwar taka kun kasa gane mango ni ko fahimci karatun nan ba Allah ka sa mu gama duniya da ka san na ga ba fa karatu ne tsagoro kuma filla in kuma kana so mu ma karatun da kake so ma zami amma hawa zami wani ba mu alƙawarin muka dauka Allah wallahi ka gane nan da ma karatun da kake so Allah ba so wallahi ƙwarar mutu ya bana ura kai nake da dai in zauna yanzu in yi karatu in sama Allah don dan adam ya ji dadi wallahi ƙwarar la daure na ni na wannan alƙawari billahi alazim la ilaha illa huwa da na ma karatu wanda kake so in yi wa Allah laifi kai ma mai kyau danye da kake so wallahi kwara la dore na ni nan na tsaya dan ba kan abin da zaka biya ni ba ka mai zaka biya ni ba ka mai zaka biya ni saboda dalili idan ka biya ni idan ka biya ni na ma abin da kake so to in naje lahira ya zan yi wa Allah zaka yi da ni wurin Allah shi da karatu Allah ka samu gaba duniya wa ashabul yamin li ashabil yamin sullatun min al-awwalin li ashabul wa yamin sullatun min al-akhirin li ashabul yamin ga ma'abuta dama ce yace sullati an sha'ahunna aw jalahunna yace ga da aka ce an kago su yace sullatun min al-awwalina akwai da yawa daga mutanen farko wasu lutumin akina da yawa daga mutanen ƙarshe kaje mun shiga su sabiqu na sabiqu lura da mana su sullatin min al-awwal ne amma wa qalamil akirina kadan ne cikin su saboda su annaba ne muka ga annaba kadan ne cikin annaba sun fi al'ummar farko amma da aka zo da ashabul yamin sai aka ce da yawa daga mutanen farko kuma da yawa daga mutanen ƙarshe wa ashabul shimali وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال shimali ma ashabul shimal da ma abuta hagu menene ma abuta hagu ka san ma abuta hagu masu karbin tabi da nagu wannan ba fa kafare ba sai aka watanta da ja'iri da kafiri la yasu bambancin ku da wama cin wata jahannam idan zanubin ka ya fal alherin ka yawa an aikin ka na shari'a fa yawa ba za ka shiga aljanna kuma akwai laifukan dan ka mutu su ba kai ba shiga ko da zaka shiga aljanna sai ka goro shine adalcin Allah domin shi Allah yana ganin yasa kowa aljanna dan yana musulmi bai yi wasu adalci idan ba kana jaban da wani yake ga barka da shakeci da yake a kasar namiji ne yake ga man da bakin sa red handed ya kama matarsa ba ta azumi kuma da gaggai ina irin wannan aure da wannan yaran naka yayi nusa da kusa da kai kashi yarinya ce danya aka mata aure kuma ta balaga sai ba ta azumi kuma ba jinin haila take wa rashin lafiya ba kawai shegantaka da kuma kawai addini bai dame ta ba ta azumi kwata-kwata to yanzu dan Allah na tambaye ku
idan mutum ya zama to ba zai yanzu wannan azumi ko kaga wannan karatu da kuke ne muke yansu wannan karatu da kuke gani mu kana da muka gano mun fi son tsayar kowa ba wallahi musa mushi ka san abin da kuka kasa gane yanzu me yasa kuke gani aka dauko wani tsari na tura malamai wurare ai dan tonan asiri yanzu da Inusa da Man Bello da Malam Abbas Zabakura da Malam Adamu da Ofera kana ga musu Allah bai tuba turo annabi yanzu aka ce Malam Gwani je ka isfare wa na sani isfare kaga dai ka tana wace Malam baka bayyana ba Allah zai turo dan ku wanda sun tsira duk annabawan Allah bai taba turo annabi wani gari ba kasar sababan da Lut karanta karatu sai Shu'aib Shaba mai gari biyu an ce ka gama daga shoje ka guru an ce makwata su duk annaban Allah fa duk annaban da Allah ya turo Allah bai taba turo annabi ya je wani gari ba ƙarya ne Aisha sa magana ta magana mu sai muna faɗa magana mutane ba su fahimtar yanzu ko Jafar karatun da ya a Maiduguri muhimmanci sa bai da yawa ka san dalili ai bai san Borno ba watan yanzu ai mafi rinjan bare ma ba saurari Jafar ba ai yadda su Muhammadu Guni suka ba ai mafi ai shede yana daga cewa da tasirata da wa da mamaye su bai karatun Jafar saboda dalili su bare wanda suke yanzu dubo bare kaga yayi Hausa wanda ya tsallako ne yanzu wannan karatun da nake yi in ka zauna cikin birnin Maiduguri ba a jinsa sai wanda Hausa ta tafi suna da manyan malamai da za su yi wannan karatun suka yi kadai ta Najira ka san hakan noma kuskure ka kasa gane kuskure ka shiga ba annaban da Allah ya tiko turo shi wani gari babu ko wani harka da gani cewa da neman to yanzu ka gani nan yanzu wannan karatun da muke in ba ko yazo ba dole kuma hidima ba dole fa ko yanzu sai ce dole ka kawo dubiyar fa Sulaiman kuma dole ka kawo yanzu ko gani wallahi dole wallahi ba nema bane mala amma kai baka kosar da jama'a ko kana maganar dawa annabi ludu ne kadai shi ma ludu sai da yaje zauna cikin su ya zauna zan tukuna zama annabi saboda ba mutumin kirkici kuma ya aure cikin dalili anan yanzu an ce malam Guni zaka je ka Sokoto kai karatu to ani ban san halayen Sokoto ba kuma a Sokoton fa akwai wanda ya kai ni ko yake sama da ni ko yake kasa da ni to me yasa ba za a daure marigin da ya taure da ɗan uwansa Sokota ba sai a ce ba Sokoto ta zo ka je Bauchi mutum Bauchi ka je Sokoto siyasa ce wallahi siyasa ce yadda ka san SDP da PDP siyasa ce wallahi siyasa in kuma ko wani annabin da Allah ya taɓa tura wani guri ga yamin shi don Allah na baka wani ga yamin shi kansa annabin da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa ka kuma ni wai to shi ma da makan ya fara wallahi da makan ya fara farko ma tukun sai da ya tare ƴan uwansa wa anzur ashiratakal aqrabina sai da ya tare ƴan uwansa yace in nace muku mahara da zo su fada muku za ku yadda ita Muhammadu kai da musanka da ƙarya bacin kana yaro sai ce to yana tabbatar muku ni manzo Allah zuwa gare ku sai Abu Lahab yace ya Muhammad alhada istamana tubulek shi na kasa tabbadi da Abi Lahab ko tab yana karatu yanzu me yasa dan gashuwa da ya san duk da muke faɗa ka san mutum mai karatu kai dan ka sabbati ko ba ta wai ba mun san da ka na san abasha na san ka bana yanzu aka yi kace inje zango ta kare kohon billon yi karatu irin karatun abasha zan yi man gwani ka rike da baya ba yau aka ce malam Gwani je kabul ma da kai karatu irin karatun da yi a lokacin zan yi kun kasa gane wannan kowanne guri da irin matsalar ta fa yanzu matsalar fa ka tuzo ba fa kace matsalar kangala baya ba malamin sa kusan wannan matsalar sabon gari ba fa ita ce matsalar zango a gashuwar ya kamata ka san wannan akwai wanda zaka je ya kamata a dinga karatu akwai wanda ba sa bukata wuri yanzu har yanzu akwai zamanancin fasikanki da wata anguwa ake wata anguwa ba san ta kai ka san haka yanzu a nan garin yarinya ya sabon gari ya tawo mota ta je Kano ta yi sayayya tana budurwa ba ta dawo gidansu ubanta bai ce kuma wata bace a wata anguwa ba zai yi ba
malaka da haka yanzu a nan garin akwai ango da yarinya ta daga nan ta tafi har Port Harcourt service ko degree a wata ango ba yi wa ina su kuma kanku lafiya to idan ya zama to kullum wayanda ba san mutane za su yi mutane wazi to kai da baka san halin yan kasuwa mu ba baka san halin manoman mu ba baka san halin ma'aikatan mu ba kai baka san halin mu ba shi Qur'anin ai Allah ya fika shi Allah abu ya turo mutane wurin mutanen su domin su suka san halin su suka san ɗabi'ar su suka san shige da fitan su Allah ka samu gaba duniya ka gane a rama shine wazillin min hamim da inuwar hayaki baki gira sai da kana shadid su wata da yace fi samu min hamim kaga da cewa sabar shimal ba ma ba da gwace to suna cikin ruwan zafi ai rihin hara suna cikin iska mai zafi na wuta ta bizo to hamim da ruwan zafi kasan ruwan zafi idan suka nemi ishura suka yi kara sai a ba su ruwan zafi to ruwan da za su ya mai zafi ya kotar zafi wa zillin da kuma inuwa a mimman naɗuwatan na bakin duhu mai zafi na bakin haƙi mai zafi sai Allah ce labaridin fi samamin wa amin wa zillin min yahmum fi samumin cikin iskar zafi rin harra iska mai zafi na wuta wa hamim da ruwan zafi mai tsani ma'awar shadid harra wa zillin da inuwa mai bakin hayaki ai dukanin shadid da sawadiya mai baki irin na hayaki labarin ne wala karim labarin ka gairi min zula babu sanyi kamar wannan sadar wala karim ba kuma karamci innahu kana qabla zalika mutrafin innahum lillasu yan wuta kanu sun kasa qabla zalika kafin wannan cikanan duniya mutarafina suna yin barna mutarafi suna jin dadin su ay mun imina suna ni'ima ko an sa'id rabbihim suna ko ni'ima in sahum ya mutar su umunyin su wa kalam su isa musu kafin jin dadin ta kai gaya man bello tana mutar da mutai jin dadi ba in ta kai mutuka shi ma bala'i ka san da talauci da wadata ka fada suke tafiya gurin barna in talauci ya tsanani musiba ‘yan wadata ta mata ne yi musiba don mun ga wannan. Wallah mun ganta ba. Yanzu mai labarin baka misali. Ba gani ‘ya'yan manyan mutane kana sai kana samun shiriru kaɗan ne cikin su. Yanzu wanda iyayen suke ɗaukar su manyan nan yanzu ka je ka zo manyan problem da manyan suke samu ‘ya'yan su. Kwanan wata mata take mun kofa a Abuja ɗanta yana shan koken. Matar babban mutum ɗanta na shan koken. To kai na san ko ɗan koken ɗin balle ka shi. Mutum ne zai ɗau ɗansa sai ya tura haira shi karatu. Kana ji sai ya ji haɗe ɗan Bulgaria da ɗan Norway da ɗan Mexico su kuma arna ne suna shan giya to shine abokinsu sai uban sai tura mai miliyan 10 a cikin akawun ɗansa ya kashe kawai yaro sai zama ɗan giya ɗan roka ɗan ƙwaya ɗan koken ɗan neman mata duk abin da manya suke samu kenan yanzu ka zo manyan mutane ga sun manya ne amma ya ka tambayi labarin yayansu ka je ka tambaya yanzu ba har na kansa lokacin da yake gonarsa ya kaji labarin shi kansa ya ta shafe shi ko baka ji labarin ba duk ita wadata ta kai mutuka to bala'i ai shi yasa kuke gani karka nuna wa yaro kuɗi dan kana da shi yanzu bari ba ku misali yanzu wannan yaron wannan gashi na bayan nan sai ka ce ga 1000 ka fi kashewa me zai je sai 1000 yaro ka tura shi makaranta dan shekara 18 ya gama ya tafi university dan shekara 20 ka kai shi kashin turai ka tura mu da millions of money a kawo din shi sannan sa a Najeriya ba sai da ake sarrafa 50,000 ba ka tura mu da miliyon kuɗi ka ce jiya sai sarrafa su saboda kai kana wani ta ya kake ganin wannan yaron zai nufi shi bai mallaki hankali da ta fara muna ganin su balarabe sai ke ma sallah ga hinga gina harbi wallahi malam saboda wata sai ce wallahi malam sun kwanta ba sa farka sai la'asar ba magana sallah asuba fa yanzu wallahi in kai ga gidan larabawa kana ji daga wasa da waya sai TV kana ji wallahi yaro kana musu ba sa bacci ba za a tashi wannan wasa da wayar ba da TV sai karfe 2 dare 2 dare kana ji to sai sun kwana sanai ba magana sallah asuba idan sun kwanta karfe 6 sai la'asar sai tashi ba asuba ba azhar ba la'asar kuma zaka tara
ba za ka samu wallahi ba za ka samu sai ran alhamis kawai sai a dauki butoci a je harami a kai shayi da bumbo da baki amma ba a sallah ka san dalili wadata yanzu bai sa yanzu ma dugo da luwadi ya ban tai tasiri irin kasar Larabawa wallahi babu wadata saka musu duk duniya ba inda ma dugo da luwadi tai tasiri da daular Larabawa saboda arziki kudi ya musu yawa sun rasa yasi da kudi a gida daya sai ka ji an ce ma ana samun sama da miliyan 100 wani albashinsa miliyan 10 wani albashinsa miliyan 5 wani albashinsa haka to mu kuma kaga talauci ke sa mutane mace ta je ta bada jikinta saboda babu wanda yarinta ta bata san komai mu kuma kaga babu ke sa mu talauci babu yarinya ta waye gari a gidansu ba kunan tsamiya a nan Kano ana samun iyaye su samu ƴaƴansu a sabon gari in an kai su hizba sai su ba su ka kansu sai ce abin da ya kasu babansu ba zai siya musu mayafi ba zai siya musu takalmi ba wacan wata musiba ta hutu a birnin yanzu kai malamin idan yarka ta yi aure ta je ta kama hall din abin da ake kama shi naira 800 ko miliyan 1 ko miliyan 1.5 da kudurin suke ce kayan kiɗi wannan har miliyan wannan dina ce kawai za ta yi yarka ta kama gurin kai kuma ba ka maganin 20,000 yarka ta je ta kama gurin to wa zai ba ta wannan kudin kadi daya sannan ya ta huto da anko kala biyar kuma a cikin anko mafi sauki naira 15,000 kowane anko da mayafansa da takalmi leshi za ta fitar 25,000 mayafansa 5,000 takalminsa 5,000 sai a fitar da kala biyar ke kuma ubanki bai da kudin takalmi kuma haikin siya ke wai ta ce ma in ta zai tsaya mata ce ke ce babbar kawa billahi da ziba kartalla shi ta da ka lalace wallahi karbaka Allah to kaga me ya kama nono mu bala'in babu ta kama na yanzu ko wannan cin hanci da yake cana rashawa cin hanci rashawa me ya kawo babu ta kawo yanzu an ce yanzu kai ne revenue me kuke ce a local government revenue collector yanzu a ce kai baturen revenue ne a local nawa ne albashinka 40,000 to kankanan 1,500 ma ne za a sha dai tafi kudin albashinka yanzu kamar yadda nake sayan kankanan 1,500 in kai gida na a kullum to ka kudin kankana na ya fi albashinka to albashinka 40,000 kana kashiya sallar ka 45 sauran za a sha kankanan 45,000 a gidanka ka kuma albashin naka gaba ɗaya 45,000 to ya za a ce a je a samo rabunin 200,000 a miƙa gwamnati 200,000 ma hukaci kake a tsakani da Allah nake kai nake tambaya ku kabo araba ta ina za gyara kai ba ka da ko gyara ba kaga mu talauci ne bala'i mu su kuma wadata ce bala'i su wallahi mala yanzu ka kula da wahala ka samu babban mutum fa wanda bai kokon yaya wallahi man bello wani labari wani mutum ya taba ga min labari yana kuka a Maiduguri inusa yana Abuja yana da gida a Maiduguri mata bi amaryarsa tana Abuja reb ne irin ya jima yana reb matarsa tana Abuja amarya uwar gida tana Maiduguri kana ji malam tsakar dare sai su fasa gida su tafi club har da matar fa da yayin su tafi su je club da dare su ba mai godi kudi ya zo gidansa ya ga gidansa abu ne ya ce ina iyalansa da wace me ga da yake to sun fi karfi na ango ya zo na kofar gida sai da sanyin asuba karfe 4 sai ga iyalansa daga club suke wallahi to wadata ta kawo wannan musu wadata ta kawo yanzu duk wani manyan da kake gani din matsalar da suka samu babu tarbiyya a gida ga arzikin akwai man bello amma babu tarbiyya a gida akwai gidan fa na je tare da katin waya a zube kaga nan sai a zuba ma katin waya 100 akan table ka dauka kanka dai ka saka wai ya ka tarbiyya da yanka aka sai ka tura danka 1 miliyan 5 a cikin akawa 5 million fa yaro yana matakin secondary ko yana ba sai ka tura mara miliyan 5 to yayi mai da miliyan 5 yayi mai shi ya kama wannan musiba kaga wadata tana da hatsari talauci yana da hatsari Allah ka sawa da imani innahum kanu qabla zalika mutrafin yace sun kace kafaka suna cikin jin dadi wa kanu yusurruna ala al-hinsil azim wa kanu yusurruna suna dogiya ala hisa kan zanibi azim mai girma ashirki
wa kanu yaqulu a idza mitna وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا عظاما أئنا لمبعوثون wa kanu suna cewa yaqulu suna ce a idza mitna da muka mutu wa kunna turabu muka zama kasa wa idza muka zama kasa da dabu a inna lam mawsu hidata da mu fiya mazatani fi mudaini tahqiq wa garabi tasil saniya wa bi dikali arbainwa fi wajhain aw aba'un آباؤنا الأولون da mu da iyayenmu na farko da mu da iyayenmu na farko da mu da iyayenmu na farko fita yin waye ma'tufun wa hamzul istifham wa huwa fi zalika wa fi ma fi istibdali wa fi qira sukun wawun wa tufun alayhi mahallin in wasa qul innal awwaluna قل إن الأولين والآخرين qul ya mus innal awwalina farko wal akhirina na karshe la majmu'un لمجموعون إلى ميقات يوم la معلوم majmu'un la tara su zuwa ga miƙati zuwa ranar haduwa ta ranar sanani shirin ta kiyama summa innakum ayyubaluna ثم إنكم أيها الضالون المكذبون sannan ku ya kubatattu makareta la'akalu min shadarin لآكلون من شجر من za ku ci زقوم daga bisha ta zakumi wani bisha ne wanda raƙume bai cin bayani da shadara famali wani minha فمالئون منها ku البطون cika cikkunanku da wannan itaciya fasharibuna alayha فشاربون عليه من kuma ku sha daga الحميم gare shi bayan wannan itacen zakum ruwa mai tsananin zafi wanda zai farka muku tafi nake kuna ko man bello yan wuta fa itacen zakumi an ce raƙo bai iya cinta yan sassa sai ya fasa ma baki ya fasa ma harshe kuma dole ka ci sannan ruwan kana sha malan ka gazo an ce sai fuskar ta yi kwanye ta zube Allah ka sa wani imani ba idan mutum bai shiga aljanna ba ya shiga uku Allah ka sa mu shiga aljanna Allah ka gafarta mana kurakuran Allah ka sa mu cikin rahama Allah ka sa mu cikin rahama wata man bello kafin kai karanta tambaya akwai sirki na da Allah da zu ina neman addu'a shi ma Allah gafarta masa a ciyama baban amarya ta karamar duk shekara yana zuwa na aiko na ganin sanan man bello muna tafsiri da shi a nan wanda ake ta masa bagara can abokin su Alhaji Harun Zango kanwa to dazu bayan na gama nazari aka kira ni aka ce jikin ya dan yi tsami in je duba shi muna zuwa kuma an wuce da asibiti aka kawo gawarsa mu kamar wanka dazu wata sallace shi aka ja ka binne shi to muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta masa Allah ya bawa zuriyar sakurin rashi kuma Allah kai haske gaba da shi alhamdulillah sannan kuma na biyu wanda suke yamman nan suna kakuka da yau din da Allah sai ya guri mun dan samu uzuri ne je na amplifier kuma ka san ita amplifier ba zai ta dauki duka speaker ba saboda gurin karatu mu din yana da fadi sosai kaga ya tafi har can hanyar filin can na mai fuskantar da to amplifier da ta samu matsala gyaran ta kadai naira na'urar 27,000 aka bada sannan aka bada 5,000 aka gyara ta wajen kusan 2,000 an kata a tasha direban shine injiniya ya je karɓar ta to shi yasa aka katse sifikon da suke kallon can yamma sai zuwa gobe a mana uzuri tunda an bulfan ta dau an gyara sai a saka ainihin wannan mai sunansa quiet to a yanzu ma za a buƙaci quiet kusan ko ana sa quiet ko to insha Allah ta'ala gobe dan mu dan ba su uzuri dan suna dan kaukacewa ba sa ji to amma ga abin da ya faru da Allah ya haƙuri alhamdulillah Allah ya bawa malam koshin lafiya da tsawon rai mai albarka to wato kullun ina tausayawa kasar Bade ko cikin garin Gashuwa idan muka rasa malam wallahi wani karatu ba wanda ya isa yi shi kabyo bisa ta dumba malam wannan ko bana da rai in Allah da sai an ƙara tabbatar da haka ai maka karatu ba na dama ba na hagu ba na sama ba na ƙasa ba tsoro ba shakku ba taraddudin me na faɗa me zai biyo baya
gaskiya muna godewa Allah da ya mana wannan arziki da wannan malami, kuma Allah ya ƙara wadata mu da irinsu. Gaskiya ne, duk mutumin da bai san halinka ba ba yanda za a yi ma nasiha. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan duk mai tsoronka ba zai gaya ma gaskiya ba. Wannan gari mu ma kaman yanda mala yake magana mu ma mun taso mun ga yanda duk abubuwa suke tafiya. Na bayar. Ana baka mu ne ba? Ni na shigo da malamai garin nan kusan sun fi 20 sun yi karatuttuka daban-daban. Amma malami yana jin tsoron faɗar wata magana saboda ba garinsu ba ne ko bai san me zai biyo baya ba. Shi malam ya san na shigo da malamai da yawa can baya da yake harkar mun yi abubuwa da yawa. To alhamdulillah. Cikin abin da malam ya koyar da mu shine rike addu'a rai da jini. Lallai mun tabbatar da duk wanda ya fi ka addu'a ya fi ka kwanciyar hankali ya fi ka zama lafiya. To da Allah makaranta tana ƙara jaddada shawara mu rike addu'a. Bayan mun rike kuma mu sa a yi mana. Manna tsoron nan ne? Yana tsayan ya tashi. Mu sa a yi mana. Kuma ita addu'an nan da kuke gani wani lokaci sai kaga ana kauce mata. A'a, shi annabi ne ya ce la ba asalin dawa'in malam ya kun fihi shirku. Duk yanda za a yi kiyasin addu'a, da duk yanda za a yi kiyasin magani, a kawo shi al'umma su amfana su kira Allah, to in dai babu shirka a ciki annabi ya ce babu laifi. So don haka da Allah mu rike addu'an nan ta zame mana jini da tsoka. Muna roƙo Allah ya amsa mana dukkan addu'o'inmu ya kuma ansa addu'o'in da malamanmu da iyayenmu da abokan arziki da suke mana. Cikin waɗanda suke bukatar addu'a akwai wani ɗalibin malam da yake Falastin. Ya aiko yace da Allah a taimaka a sashi cikin addu'a. Ba mu san matsala ba. Sannan masu kallonmu daga nesa kullum suna tuntuɓa mu da Allah a sa su cikin addu'a. To sai dai ko abatta wace ta kama su ba sa turo kuɗin addu'a. Allah ya ta malam? Na? Dan ce ko abatta wace ta kama su ba sa turo kuɗin addu'a. Allah sa gama lafiya. To Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Akwai yaro da ya bata sunansa Muhammadu tun da safi suke neman sa. Wanda wannan yaro Muhammadu yake wajensa da Allah ya ɗauki wannan namba 070 12 wato 12 kenan 894768 07012894768 sannan akwai wani yaro da ya bata aka kawo shi gidan babban yaya Alhaji Mari Lawan Fannami. Amin. An kawo yaron a cikin gidansa yana zaune kuma yaron da yake yana da ɗan kaman shukumci taɗin hankali sai ya silale ya gudu. To yaron da Allah duk wanda yaron nan yake hannunsa yana da cindo hannu da kafa. Idan aka ga wannan yaron da Allah a kai shi gidan babban yaya Lawan Mari. Allah ya sa mu gan shi da wuri. Allah ya gata mala. Wannan take cewa ita ce mijinta ya sake ta. Bayan ya sake ta yau. Gobe da safe kawai sai ta tashi da al'ada. To shine take tambayar wannan al'ada tata da ita za ta fara kirgawa ko kuma ina aka kwana. Ai mun yi wannan maganar rannan. Ai kilan bata ji ba. Idan mutum ya sake mace bai ga tsarkinta ba.
to tsarki daga na farko baya cikin lissafin wancan tsarkin idda ai mun yi wannan karatu ka san na ga muku ana ba karatu a rufe sai a ce za ta ji uku ko wata uku to jini uku da aka ce mace za ta yi ko wata uku ita ce matar da aka saka da tsarki kun yi wannan karatu ko ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisa fa tallighuhunna li iddatin ce wahsul idda idan ya kasake ta da tsarki dama shi yasa ayi musulunci ma haranta shi tun farko ma laifi ne kasake ta baka san matsayin ta kuma na ga muku wannan magana ka samu dai ka wannan matsalar don a ture tuhuma man billu yanzu bari baka misali yanzu kai yanzu mata ka baga tsarkin ta ba sai ka sake ta bayan shekara 5 ta zo ta ce wannan dan naka ne dole baka karba wallahi ma baka da ikon da kai saka ce ba naka bane wanda kaga dai a hankali ne ba zai dauki cewa danka bane to shi yasa ake so kaga tsarkin ta daman sai kaga tsarkin ta zaka ba ta sakanda to baka ga tsarkin ta ba da ka sake ta na ga ma daman saki mu anan yana zo mu ta baci rai da ya dama ga dama ne ba ma tsaya gudu ka irin mu ya baci to tunda ka tsike ta bata yi tsarki ba yanzu wannan jin ta gani ne yau misali kamar da wannan mata ta tambaya an sake ta yau ta gani ne yau ta gani ne gobe to yanzu fa wannan istibra'i an tabbatar ba ta da juna kenan to sai kuma ta koma can bakara wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusina salasaqo sai ta koma can kuma ta yi tsarki to nan ne idda amma in aka skin bace ba da tsarki ba ta jini ku ta aure ta daura aure kan aure ko ga musu wannan kana kuma mutun ya ki ya rage nasa dan fa ba amma neman yadda ta sakai kana ko abin da ba ku fahimta ba fa neman yadda su ba fa sai ka yadda fa ko ka yadda ko kada Allah saka yadda ba ne mai daka ba wallahi ba ne mai daka Allah ya in dai ta yi jini ku ta aure kan aure wallahi ta aure kan Allah ya sauka kana tada mata wannan kada Allah ya ta mala irin wannan ayya ta faruwa a Zamfara matar da ta yi cikin farko aka yi mata shari'a ai da huma rayu na musulunci suka shiga cikin abin sai aka ce ai cikin wancan mijin ne na farko dan ya to bari ga maka ji anan garba abin da faru wani alƙali ya kokari kana ji shekaru da yawa lokacin ana wata shari'a nan tun zamanin alƙali mai yana shari'a sai wata mata ta ce zaman ta a Makka irin zaman Umaran nan Malabas anan sabon gari take shi ma miji yana sabon gari mata yana sabon gari sai ta zo da yaro sun rabu da shi ya kai shekara 12 rabo sa ba da ta zo sai ta ce wannan yaron mai shekara 5 ɗan ɗansa ne ya ce haba hajiya kuma gashi fari ya ce ai ni ba mahaukaci ba ne ya za mu rabu da ke shekara 12 ki zo min da yaron shekara 5 kice ɗana ne kuma gashi fari ta dauka shi kotu wallahi ta dauka shi kotu alƙali ya shiga ya fata ce to a an goro ya ce ka sike ta ɗarke ce a ya ce to in ba karɓa yaron na ba sai na kaka gidan yaki wallahi ya ce ka sike ta ɗarke ba ka sike ce ɗau ɗanka wallahi ‘yan uwan suna ji suna gani suna cewa ba ɗansa ba ne dole ya da ɗansa dole ga baki da farin kaga ma can sauriyan ta ji wani ne mai ta dai kaga dole ne da sha na kamar na kuma dole ya to shine abin da ya sake so shi Allah duk abin da ya faɗa kula akwai hikima mala bas idan na tabbatar matata ba ta ciki da suke ta kaga mun zauna lafiya ba ku ji wani sai da yance to ka suke ta amma fa akwai ciki kuna jin wannan magana sai a turo mace ta ka suke mu saboda ba su sana akwai ciki sai bayan kwana uku ta fara mace to wane mata ka fa da ka saka fa da juna fa ka sani me ya kama wannan shakar ka koda bayan kun rabon da wani sa da ya mata ciki dai kai ka jinyo kanka bala'i Allah ya ba mu kariya Allah ya ga ta malam wannan kuma take cewa shin idan mahaifanta duka sun rasu ko mahaifansa duk sun rasu zai iya yin wani aiki na alkhairi ya ce Allah ya kai lada ga iyayensu ba a ce lada ya kai gare su ai ba kai ne bai ba da lada ba to Allah ya ga ta malam akwai abin da ake ce masa sadakatul jariya abin da bato yake tare ne charity watan annabi na ta irhamu amwatakum bidu'a wa sadaqat yanzu idan kai aikin alheri zaka ce ya Allah na ciyar kaza ko nayi abu kaza na alheri ya Allah ka gafarta iyana kai ka gama aiki shikenan ba magana da kai gare su shi Allah shi ya san me zai musu na aiki kaza ya Allah don neman yardarka amma wannan aiki nayi ne Allah gafarta iyayena to shi Allah ya san me kake
shine da muke ta ku ji tausayin matattun da addu'a da sadaka saboda shi dan adam aikin sa yana yankewa da ya mutu sai da tanye da lada ke shigo mar ko zunubi sai ta wurin wannan da yake ta ranar charity din ka bar wani abu da yake gudana na alheri ko ka bar wani abu da yake gudana na sharri to shine alhaki zai dinga tafiya ko kuma lada zai dinga tafiya amma aikin da mutum yayi mamaci bayan ya mutu ba a daukar lada kai masa amma za a yi kaffafa masa Allah ya san a adana zai tashi kuma ana san haka Allah ya mana rahama kafin mu ci gaba da karanta sauran wayannan da Allah muna roƙo ga duk wanda yake ganin mu nesa ko kusa ya taimake mu da amplifier nan da ta fara samun matsala tun ba da ta fara samun matsala kuma ita tafi ba mu matsala duk shekara tana sayan kayan ya kai 40 amma kuma tana ba mu matsala wanda yake iyawa ko haɗa hannu a taimaka da amplifier mai kyau mai aminci da za ta ci gaba da dorewa don wannan ita kaɗai tana ɗaukan loudspeaker kusan 10 kun ga yau mun samu matsala wasu gefe-gefen ba su samu karatu yadda ya kamata ba muna roƙon wannan ga wanda yake da dama Allah ya bada iko kuma za mu dawo kanku neman taimako don in muka daki sama ne mu daki ƙasa Allah ya mana mai kyau Allah ya gata malam wannan yake cewa shine yayi alwala don yayi sallar jana'iza to suna zaune suna jiran a fito da gawa sai kuma sallar azhar ko la'asar ta yi to wannan alwalar zai iya zuwa yi sallar azhar ko la'asar da ita alwala ai ba ta da alwalar nafila sai bai sani ba ita ba alwalar nafila inda kai alwala ce kawai inda bata kare ba ita ba a taba samun alwalar nafila ba in kai alwalar nafila zaka yi farilla da ita alwalar da kanta ne take alwala kawai kai tsaye inda kai alwala ka cika rukunnan wajibi ka cika rukunnan sunna ka cika rukunnan mustahabi ita a alwala a karan kanta ba a magana ita alwala cewa wannan alwalar nafila ce wannan alwalar farilla ce babu ita babu wani alwala kawai in kai alwala mudu kuma tana nan alwala bata kare ba za a bai da kowanne sallah da ita Allah ya saka Allah ya gata malam wannan kuma yake cewa shi yana kiyon kaji da zabi amma shi idan kaza ta yi koyi zai ɗebe ya zuba mata koyin zabi to sai aka ce masa haramun ne to shi ne yake son babban malami ya ba shi fatawa akan wannan haramun ta yaya to shi ne ba mu sani ba wata shi ne maganin yake gaya maɗin yanzu misali kana mu nake ce mu ba ma kana su wasu sun ɗauka wannan fatawa kawai shatuwa muke faɗa zan tambaye ka faɗa yanzu ka ce kaza ta yi aya sai ka ibe sai ka kana zabi sai ta keke shi ko ba kai bada ba haramun ne to ina ka rubuta haka ka bance a ina ne aka rubuta haka malaka bance ne ba a ina ne aka bada haka ni talatala ma na zuba wa kaza shine nake ga maka a ina ne aka rubuta ai shi magana muke yi mu ho magana muke ta nasi a ina ne aka rubuta haka ai kai ma ai na tambaye ka mana mu magana muke alaji ai me zo ne mu ana kai mana bashara bace mala da muka bace ne fa yanzu ai na ba ku kogo yanzu duk magana muke fadan ta yanzu za ku gane shi dan bai fada ai ga ana turo mata takarda turo tuka daga ce mallan kaza da ka fada ƙarya ne dan ga kaza ai ba rufe muke ba ko turo lamba ta ko turo ma wasu gani ai magana da ake yi magana ce ake yi ta shari'a ka bace magana ake ta shari'a kaza ta kenkishi koyen da ba nata ba sai aka ci an yi haram to injuwa kuma a ina ka ga nagar gwala dai na bakan ka wahala ga wannan abu Allah ya gata ba ni talata fa na sawa kaza ba ai shine yake ga maka nasi yake ne ba nasi wato sai da Ali yana cewa laula dalili la qala ma sha'a man sha'a ba dan dalili ba da wasu sun faɗi abinda suke so a inda suke so Allah ya saka malam da alkhairi wannan mata da ta faɗi da ta kawo wannan tambaya to tambayar ta tayi daidai da waccan tambaya da muka ansa a baya akan abin da ya shafi idda don haka sai ta yi hakuri ta yi amfani da waccan da aka abin nan dan Allah mu taru gaba ɗaya mu taimaki junanmu da addu'a kuma dan Allah kada mu kwanta sai mun yi addu'a in mun tashi mu yi addu'a
na zauna da wani kirista a Kaduna, Ibrahim Mamman Dashi, kuna jin shi ai. In ya zo sai ya zo ne ya ce, Mam Dallo, ka yi addu'a kamun ka kwanta, sai ce, ai na fi ka addu'a. To so da haka da Allah kamin mu kwanta mu yi addu'a. In mun tashi mu yi addu'a, in za mu fito mu yi addu'a, in mun shiga kasuwa mu yi addu'a, mu cika duniyar nan da addu'a ga Allah. Allah ya karba mana. Assalamu alaikum. To abin da yake so ku dinga fahimta. Shi fa karatu wanda ya zo a rubutan ma idan bai da nasi ko bai inganta ba sai a aje shi. Wanda fa ya zo ma a rubutan kuna gani in bai nasi sai aje. Balle kuma tazo ne ka da babu dalili a cikinta. Sai mu yi addu'a Allah ta'ala ya taimake mu. A wayannan matatu namu Allah ta'ala ya kai su gabarin su. Allah ka yasiye gabarin su. Ya Allah ka mu gudurtar da su. Allah ka ci mana imani ka sa mu gama duniya lafiya. Ya Allah abinda muke tsoro muke fargaba ka mana maganin sa. Wannan kasa ta mu Allah ka kawo mata alkhairi. Allah kawo mata zaman lafiya. Wayanda suka hana kasan ta zauna lafiya ta wurin fitinar al'ummar Annabi Allah ka shirye da su. Ka su gane abinda suke yi mummuna ne ba zai tsire da su ba Allah ka shirye da su. Ya Allah ka yi wa jagoranci. Ya Allah ka sa mu gama duniya lafiya. Nema da muke yi na kasuwa da noma da aiki da mu'amala ta yau da kullum Allah sa mata albarka. Allah kaɗe fitina ciki. Wanda suke da wadata Allah ka ƙara musu wadata na alkhairi. Wanda suke cikin kunci kuma Allah ka yaye musu damuwa. Allah ka tsarkake aurenmu. Allah ka tsarkake matanmu da zuriyarmu. Allah ka yaye musu fitinar zamani. Allah ka gyara gidajenmu. Zuriya da ka bamu ya Allah ka musu jagoranci. Jinyoyi na zamani musifu da hawo da ake fama da su Allah ka ba da lafiya. Marasa lafiya da suke zaune a gidaje Allah ka ta'ala ya ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Jinyoyi na zamani musifu na zamani hawo na zamani Allah ka yi mana rabbul alamin. Allah ka buɗa mana kofar alkhairi, Allah ka ci da mu gaba, Allah ka ba mu tsore mai albarka. Ka kwaro mana lafiya da arziki. ربنا إنك عامل من كل شيء وكل شيء كامل وبأمرك من كل شيء وبخوف كل شيء منك يا من يكافه كل شيء ولا تكاف عن شيء نجنا ممن نكاف ونهزر نجنا من كل مخوف إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آت نفوسنا هداها واتقواها فزكها أنت خير من زكاها أنت ولي مرساها اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وتؤدنا ولا تمنعنا ابتالنا وسيلنا علبنا أرزقنا تؤدنا ولا تمنعنا فاكتمنا وأنت رادنا اللهم بارك لنا في أولادنا بارك لنا في ذريتنا بارك لنا في زواجنا بارك لنا في أبياتنا بارك لنا في علمنا بارك لنا في تعليمنا بارك لنا في شبابنا بارك لنا في شيوخنا بارك في سعادتنا بارك لنا في وطننا بارك لنا في ولايتنا بارك لنا في بلدنا بارك لنا في حقولنا بارك لنا في زراعنا بارك لنا في كسبنا بارك لنا في حياتنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين